Kamar da kuke gani a bidiyon nan, wannan shine sabon sarkin Ingila wato King Charles. Yana gaisa da kowa akan layi, yana zuwa daidai kan bakin mutumin nan sai tsallake shi, sai gaisa da baturen da ke gaban shi. Wannan abin ya faru ne a wajen bikin binne Queen Elizabeth. Wasu bakajen mutanen kuwa cewa suka yi uban waye gayyace shi wajen in ba iya yi ba da an cusai. Daga nan gida Najeriya kuwa mataimakin shugaban kasa Osinbajo ne wakilce ku. Ai kuwa duka sauran shugabannin Afirka da aka gayyata suka je wajen nan a cikin bus wai aka ce wai an kwaso su. Bra nuna muku bidiyon da ke yawo. Joe Biden daga America, shugaban kasar Australia, shugaban kasar New Zealand, su kuwa shugabanninmu na Afirka a cikin shakaramniyan na aka kwaso su. Ta ɗaya bangaren kuwa ana cikin shagalin bikin binne Queen sai 'yan Afirkan mu wato 'yan Egypt suka fuskanci wani abu. Waɗannan masu ɗauke da gawan za ku ga uniform a cikin su. Wannan shine uniform ɗin kamar fada za a ce masu gadi a cikin gidan sarauniya ko gidan sarki za a ce. Wannan kuma shine nan kamar tuta ɗinsu da kuma bajan su. A jiki za ku ga ƙananan rubuce-rubuce. Duk ƙasar da suka yaƙa suka ciwo mutunci za su rubuta sunan ƙasar a jikinta, alamar sun ci nasara akan ƙasar kenan. A yayin da su 'yan gidan cikin sarauniya suke ta faman ba mutane haƙuri suna cewa a manta da abin da ya faru na mulkin mallaka na cin zarafin da kakannin suka yi, kuɗam sai aga a cikin wajen taron da ake na binne Queen sun ɗaga tutan nan. Idan kuka kula kun yi zooming tutar za ku ga an rubuta El Kabir, kun gani nayi cycling din Egypt 1882. Wannan shine lokacin da suka shiga Egypt suka kwace masarautar Egypt suka ciwo Egypt zarafi. Wannan shine kuma sanda suka daga tutar a wajen bikin binnewa. Wanda hakan ya sa mutanen Egypt da kuma sauran mutanen duniya da yawa wanda aka yaka wanda sunan su ya fito a cikin wannan tutar suke cewa mutanen nan ba ma su tuba da abin da suka yi ba kenan. Daga tutar da suka yi a wajen yana nufin suna fariya suna murna da cin zarafin da suka yi wa mutane kenan. To a ƙarshe me ra'ayinku? Kuna ganin da cewa Sarki Charles da gayya ya tsallake wannan bakin mutum ko kuma ba da gayya ya tsallake shi ba? Allah ya samu dace.